Bismillahirrahmanirrahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 24. Ta taso a hankali ta zauna akan hannun kujerar da yake zaune. Ta durƙusa sai tunkunnensa ta yi masa raɗa. Bakura ya matukar mamakin jin kalaman da suka dinga fitowa daga bakin abar ƙaunarsa Sajida. Ya buɗe ido ya dube ta, sai ta sa hannu ta rufe idonta a kunyance. Ya ce, kin tabbatar abin da kika faɗa min gaskiya ne har cikin ranki? Ta gyaɗa kai alamar haka ne. Ya miƙe tsaye a nitse yana murmushi ya dube ta ya ce, to na gode, mu je in raka ki ɗakin ki kwanta. Na ga alamar kina jin bacci. Ta miƙe a hankali ta wuce gaba yana biye da ita a baya, har cikin ɗakinta. Ya shiga ciki, gami da tura ƙofar ya rufe. Sai ya ji a ransa a yau ya fi so ya bacci a ɗakin Sajida fiye da yi a ɗakinsa. Da haka sai shi ma ya kwanta. Bakura ya kashe fitilar ɗakin, nan da nan duhu ya bayyana. Sai ka rantse babu wutar lantarki a ɗakin, amma AC da fanka na aikin su. To ai shi kenan zance ya wuce. Asuba ta gari Saji Bakur. Kafin a kira a salatu kiran fara Bakura ya bayyana a kofar ɗakin Samira. Ya buga mata kofa ya ce su tashi su yi sallah. Sai da ya tabbatar ta tashi, sai ya wuce ɗakin Zahra, Abubakar, Umar da kuma Usman, su ma ya tattashe su. Ya wuce zuwa masallaci. Bai shigo ba sai karfe 7:30 na safe, gari ya yi tangarai. Bayan kowa ya fito ya gaishe shi, sai ya ce zai shiga ɗakinsa ya kwanta kada a tashe shi har sai ya tashi da kansa, saboda babu inda zai fita har weekend ɗin nan ya ƙare. Abinci ma ba zai ci ba sai ya gama baccin. Ya shige ɗaki ya datse kansa, yayin da ya kwanta zuciyarsa cike da tunanin abar ƙaunarsa Sajida. Yana mai godiya ga Allah subhanahu wataala da ya masa zaɓin abin da ya fi alkhairi tsakaninsa da Sajidarsa. Ya ƙara gode wa Allah da ya sa Sajida ta kubuta daga sharrin mayaudarin saurayinta Abdulmajid, bata yadda ya ɓata ta ba. Ranar Lahadi da daddare Bakura da iyalansa kacokan suna zaune akan dining table suna cin abincin dare. Shi ne a tsakiya, Sajida da Samira sun sa shi a tsakiya, yayin da Zara da ƙananta suke a jere su ma. Bakura ya dubi Samira ya dubi yaransa, ya yi murmushi ya ce, wannan dogon hutu ne, kasancewar Disamba ce, ga hutun Kirsimeti, ga na New Year. Wace ƙasa kuke so mu je hutu? Sai murna ta hargitse surutu ya ɓarke, wannan ya ce London, wancan ya ce Dubai. Samira ta dubi yaranta ta harare su ta ce, au, haka za ku yi min? Kun manta ga baki ɗayan kuka ce in ce wa Abba this holiday a South Africa za mu yi hutu? Sai mu ba an ta Hajar idan za ta tafi. Yanzu kuma shine za ku ce masa London da Dubai? Suka kada baki suka ce, haka ne, mun manta, mun fi so mu je South Africa, tunda ba mu taɓa zuwa ba. Bakura ya girgiza kai ya ce, me za ku yi a South Africa ku da kowannen ku yake da visa da America, London, France na shekara 5-5. Tiket fa kawai za mu yanka mu tafi. Ai gara mu je inda za ku yawata sosai. Zara ta ce, Abba South Africa fa sun ci gaba. An ce ƙasar tana da kyau, ga guraren tourism kala-kala. Bakura ya gyaɗa kai ya ce, kwarai kuwa sun ci gaba fiye da tunaninku. Amma fa ina ganin ku bari mu je London. Wani hutun sai ku je, ko a weekend ne sai ku je ku dawo. Samira ta langabe murya ta ce, a bari mu je can din mu yi kamar sati 2 sai mu yanki tiket mu shiga London. Bakura ya ce it's okay tunda kuna so ku je can din. Sai ku yi sati 2 a can, sai ku tawo London mu haɗu. Yanzu ku yi gaba, ni kuma ina so in kai Sajida Abuja neman mata visa. Ita kadai ce ba ta da visa, da haka za a yi mata ta London, America da ta Saudiya. Sai in kai ta Saudiya ta yi umara, sai mu shiga Dubai mu kwana 2, ita ma ta ga gari, daga Dubai sai mu wuce London mu jira ku. Haka yayi ko bai yi ba? Samira ta dago ta dube shi, yayin da zuciyarta ta tabbatar mata Bakura ya gama zama-zamansa ya fito fili ya faɗi gaskiyar matsayin Sajida a wajensa. Da ya ajiye zuciya ta ce, haka yayi mana, tunda ka ce haka ai dole hakan za a yi. Wannan amsar ta Samira, Bakura ya tabbatar akwai kishi a cikinta. A lokacin da ƙululin kishi ya tsiro a zuciyar Samira, a ɓangaren Sajida kuma wani ƙululin farin ciki ne ya tsiro a tata zuciyar. A ta kasa ɓoyewa ta bayyana fara'arta a fili. Tana jujjuya magana a ranta, kamar ba ita Sajidar ake magana ba. Ta ce a ranta, Saudiya, Dubai da London duk ni kaɗai? Ashe Allah zai kawo lokacin da za a ce Sajida ta tafi Saudiya ko London? Kamar yadda take ji a bakin manyan attajirai masu hannu da shuni. Lalle ko na so na tafka kuskure da naki auren Bakura, mijin da ya dace da ni. A cikin satin Samira da yaranta suka rankaya suka ba anta Hajar South Africa. Sajida da Bakura suka yi musu rakiya a filin jirgin Lagos. Daga can suka wuce Abuja neman mata visa. A katafaren gidan Bakura da yake a Sokoro suka sauka. Tun daga nan Sajida take ji a ranta kamar a London din take. Da ita tun da take a rayuwarta, bata taba zuwa Zaria ba ma balle Kaduna, ko kuma uwa uba Abuja. Da haka sai ta ga Abuja kamar London ɗinta ce, dan ta ga abubuwan da bata taba gani ba a rayuwarta. Bakura ya iya kokarin sa wajen yawatawa da Sajida duk wani gurin shakatawa a garin Abuja, dan yayi mata somin tabi kafin su je wajen hutu sosai. Sai ga Sajida a Nikon Hotel, a ɗakin da Abdulmajid da abokanansa kaka ba za su iya kama irinsa ba.
har yake damunta kullum da cewar za su je Nikon. Ya kai ta parks ba adadi, baya ga wuraren wasanni iri-iri, wajen shan ice cream da kayan kwallon da makulashe. Abinka da masu gidan rana. Ba tare da bata lokaci ba London ta ba wa Sajida visa shekara 5, America shekara 2, Saudiya da Dubai kuwa daman ta sati bibbi suka nema. Da haka suka kwaso himmelin visa suka dawo Kano don su yi yan kintse su, don Sajida ta yi wa iyayenta sallama sannan su tafi. Haka kuwa aka yi. Malam da Furera sun yi farin ciki mara iyaka a lokacin da wannan labari ya same su. Sai dai su ma a satin da su Sajida za su tafi, a satin za su haɗa yan komatsansu su koma sabon gida. Iya Azuma ma ta yi gaba ita da yar jakar kayanta. Sai jikar kaninta da aka bata don ta dinga taya ta zama mai suna Suwaiba. Gida ya haɗu komai ya ji kamar gidan ango da amarya 'yan boko. Bakura da Sajida suka yi masa fatan alkhairi da fatan Allah ya sa su tare a sabon gida lafiya. Malam da matarsa su ma suka yi masa fatan alkhairi Allah ya kai su lafiya ya kuma da su lafiya. Jirgin Emirates suka hau a Lagos da ya kwashe su sai ƙasa mai tsarki a birnin Madina. A dan ƙareren hotel dab da Shabbaki suka sauka, yayin da sallolin nan 5 ba sa wuce su a masallacin manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Baya ga ziyarar kabarinsa da na sahabbansa a kowace rana, har kwanaki 3 suka ƙare, suka hau jirgi suka shiga Maka. A Maka kuwa a Darul Tauhid suka sauka, wanda daga wundan ɗakin su suke iya hango ƙabatar. Sajida da Bakura suka sauke Umara, yayin da suka yi ta ragagaza addu'o'in neman duniya da lahira da yi wa iyaye addu'a, musamman Zuhuriya ta sha addu'a a wajen su. Sun kuma gode wa Allah da ya haɗa su a matsayin miji da mata. Dan a halin yanzu sun fara jin irin matsanancin sannan, in ba kai sai rijiya, ko kuma da rasa ka gara in rasa raina. Sun ba Saudiya sun shiga Dubai a ranar da suka cika sati cur a Saudiya. A Dubai suka baje, suka shakata sosai, tunda ba ibada ce ta kawo su ba. Sai a nan ne Sajida ta san mata da yawa an tauye musu rayuwarsa a Afirka, ko in ce a ƙasar Hausa, da inda ta waiga Turawa ne, Indiyawa, Larabawa, mata da mazansu suna ta shakatawa. Soyayya ce kawai take kwaranya babu ɓacin rai. Balle miji ya ji zafin matarsa har ya kai ga ɗaga mata hannu, ko zaginta, sannan a rattaba mata saki. Kowane namiji tsakaninsa da matarsa sai lallashi yana kiranta darling, honey, sweetheart. Ba kama anan ba sunan mace banza, wofi, shashasha, ƙazama, shi ne sunayen mace a wajen mijinta. Sajida ta tabbatar Bakura ya waye, ya buɗe ido da ganin ƙasashe daban-daban, da yadda suke tararayen matansu, shi yasa ya san darajar matansa fiye da sauran maza. Ta tuno Abdulmajid lokacin da ya kai mata kafa zai haure ta baya, ga faffalla mata marin da yake yi ba adadi. Ba ta faɗa wa kowa saboda sansa da take yi. Sai ta tuno Bakura, tunda suka haɗu bata taɓa duban fuskarsa ta ga yi mata kallon banza ba, balle harara. Ko da yaushe ta dube shi sai ya mata lallausan murmushi mai faranta rai. Da haka ta tabbatar ta yi dacin mijin da ya san darajar bil'adam. Da suka shirya kansu yanzu soyayya ta ginu, sai ta ga ashe a da ba kyautata mata yake ba akan yanzu. Gashi da kulawa. Ko tari ta yi cikin dare sai ya farka ya tambaye ta ko lafiya. Idan kuwa ƙasa ce ta faɗa mata a ido ta murza, sai hankalinsa ya tashi zata kuka take yi. Babu abin da za ta kalla sau ɗaya sau biyu Bakura bai tsaya ya siya mata abin nan ba duk tsadarsa, balle kuma ta nuna abin take so da kanta. Sai ya siya har ta ce ya isa haka. Sajida ta ce har ta fara manta yadda ake ɗaukar cokali a ci abinci. Bakura ne yake bata abinci har sai ta ƙoshi. Haka ta manta yadda mace take tafiya zoƙai ita kaɗai ba tare da miji ya riƙe hannunta ba. Ita fa a halin yanzu ta manta yadda mace take yini tana hira da ƙawayenta ko maƙota ba da mijinta ba. Ta manta yadda ake yini ana fushi a rayuwa, don ita yini take tana dariya. Saboda zazzaƙar hira da labarin da mijinta yake bata. Hakika na so in tafka asara a lokacin da na bijirewa auren Bakura. Muryar Sajida kenan take faɗa ummata a waya a lokacin da ta lankwashe a jikin abin ƙaunarta Bakura. Yayi murmushi ya dube ta, yayin da ya daga ido yana yi wa Allah godiya, wanda ya bashi ikon nacewa da juriya har sai da ya auri Sajida. Yarinya ce mai daɗin zama, ga ta da iya soyayya, baya da kulawa wajen tsaftace jikinta, kayansa, ɗakinsu, ban ɗaki, abin da za su ci. Ba ta da ƙiuya kasancewa ta bautu da aikin gida tun tana ƙarama. Satansu guda cir a Dubai, sannan suka kwasa suka nufi birnin London. Nan ma Sajida ta ga halittun Ubangiji. London ta tsaru, Allah ya zuba dukiya a ƙasan nan. Kwanan su biyu da zuwa London, Samira da zugarta suka duro musu. Bakura yana da katafaren gida a cikin garin London, amma ya fi sha'awar ya sauka amma kama kan hotels ɗin ƙasar na alfarma. Da haka apartment guda ya kama musu a wani ƙasar gumin hotel, wanda ya ƙunshi ɗakuna 5, kowanne daban ɗakunansu, ga falo 2 da kicin. Bakura ya ɗauki ɗaki 1, Samira ma ta ɗauki ɗaki 1, Sajida 1, Zara 1, sai ƙannanta su ma da suke a ɗaki 1. 'Yan hidimar hotel ɗin ne suke ta kai kawo a cikin ɗakunan suna kawo kowa abin da yake bukata. Kama daga tsaftace ɗakuna, zuwa gajero abinciccika kala-kala, kowa ya zaɓi abin da yake so. Ga sana a rubuce a takarda. Ba su da damuwa ko kaɗan,
kowannen suka kalla ka sai yana cikin nishadi. Soyayya ce ke kewaye da zukatansu gabaki ɗayansu, suna son junansu. Daga dukkan alamu Samira ta tashi haikan wajen kwato mijinta daga hannun Sajida, dan ta fuskaci idan ta tsaya kallon ruwa kwado zai mata kafa. Ma'ana Sajida fa na kokarin tafiya da zuciyar Bakura, saboda a yanzu bakinsa da zuciyarsa ya saba da ambatan sunan Sajida, ba tare da nuna damuwa ba duka ba zagi ba fushi. Samira ta tashi haikan dan nuna Sajida tsohon hannu ce ita, da haka tana so su goga ita da Sajida a gawa zai ja baya. A koda yaushe Samira na makale da mai gidanta, a inda Sajida ta yanke wa kanta shawarar tattara 'yan kafafuwanta ta basu waje, ta kama Zara da kannanta suka shiga gari, ta bar wa Samira mijin. Sai dai duk 'yan mintuna zuwa awa ɗaya Bakura kan turo Sajida sakon soyayya da kulawa, ba tare da Samira ta sani ba. Abinka da kuruciya mai daɗi. Sajida da yara sun more wajen karaɗe garin London. Su ne zaka gansu a jirgin ƙasa, suna zagaye states ɗin da suke cikin London ba sa gajiya. Sajida ta ga abubuwan da tunda ta zo duniya bata taɓa ganin su ba ko da a hoto. Ta yi ƙoƙari wajen daurewa ta ɓoye ƙauyancinta, amma dole ta tambayi wasu abubuwan dan bata san yadda za ta yi amfani da su ba, ko bata san yadda ake ci ba. Suna yi nishir suna yawo daga 10 na safe zuwa 12 dare, sai su dawo hotel su samu Bakura da Samira har sun yi bacci. Kuɗin kashewa kuwa baya musu wahala, saboda kowace rana Bakura zai raba wa kowannen su kuɗi, idan bai ishe su ba za su faɗa masa ya ƙara musu. Sajida, Zara da ƙannanta ba sa saurarawa wajen ciye-ciye da saye-sayen kayan wasa. Hotuna suke ɗauka da bidiyo a duk inda suka je. Ranar Asabar da yamma suka dare a filin wasan yara da ke cikin garin London. Abinka da weekend gashi a ƙasar 'yan hutu. Kowane gida kunsu da kwarkwatarsa sun fito don shakatawa. Wajen a cike yake kowa na hidimarsa. Sajida na shiga wajen sai ta ji zuciyarta ta washe, ta ji farin cikin da ba zai misalta ba. Zara da Sajida kowannensu sanye yake da riga mai dogon hannu da wandon jeans da ɗan ƙaramin hijabi iya ƙirji. Sai haɗaɗɗen takalmi kafa ciki mai ɗan tsini. Sun rataye yar siririyar jaka a kafaɗarsu ita ma baka. Abubakar, Umar da Usman ma kayansu iri ɗaya ne, dan farar riga ce t-shirt da jeans baki da farin canvas. Sajida da su Abubakar kuwa babu abin da suke yi sai siyan tikiti, suna hawa lilina iri-iri. Dan Zara tana biye musu ita ma tana hawa, har ta gaji ta ce musu za ta je ta zauna, idan sun gama su zo su same ta. Kasancewa ba ta son hayaniya da yawa. A zaune take akan kujera a cikin wata rumfa mai dauke da kujeru da tebura a tsakiya. Sai ma'aikatan da ke kai kawo suna aje lemuna da ice cream kala-kala. Zara ta kira ɗaya zo ya aje mata kofin ice cream da risitin biyan kuɗi. Ta fara lasa a hankali, yayin da sanyi yake ratsa zuciyarta. Tana duban jama'a da ke tsalle-tsalle suna kai kawo. Zuciyarta ta yi fari tas, babu alamun ɓacin rai a zuciyarta. Kamar daga sama ta ji wata lallausan murya a bayanta ta mata sallama. Ta waiga da sauri don ta ga wanda yake mata sallama. Tsananin mamaki ne ya rufe ta, kasancewar banda ita da ƙannanta, babu wani mahaluki da yake yaren Hausa a wajen. Tana juya sai ta ido hudu da wani kyakkyawan saurayi yana murmushi. Fuskarsa ta yi mata kama da wani wanda ta taba gani, amma ta manta san da ta taba ganin sa, ko a inda ta taba ganin sa. Amma tabbas ta san shi. Ya zagayo ja kujera ɗaya a setin ta ya zauna, yana mai dubanta cike da nishadi da farin ciki. Cikin lallausan murya ya ambaci sunanta. Zara, ke ce kuwa? Ashe zan sake ganin ki a duniya? Tabbas addu'a ba ta faduwa ƙasa banza, don kullum addu'a ta Allah ya haɗa mu a wani waje. Mamaki ya sake gallaba zuciyar Zara. Dubansa take, duba na mamaki. Cikin wata hargitsatsiyar murya mai cike da damuwa ta ce, waye kai? A ina ka san ni? Yayi dariya ya ce, na yi mamakin yadda kika manta ni, alhalin kina zuciyata a koda yaushe. So ɗaya na taɓa ganin ki a duniya, amma zuciyata na hasko min ke fiye da so 1000 a rana, saboda zuciyata na matuƙar muradin ki. Dan da nan ta ji kalamansa suna ƙona mata rai. Ta tsuke fuska babu alamun rama a fuskarta. Ta yi masa duba irin na takaici. Zuciyarta na matuƙar ƙoƙarin gano mata ko shi wane ne, ko kuma inda suka taɓa haɗuwa, amma abu ya ci tira. Ya katse mata tunani, yayin da ya tsinka jinin jikinta saboda firgici ya ce, sunana Abdulmajid. Ta miƙe zumbur kamar an mintsine ta, cikin ɓacin rai ta ce, nan ma sai da ka biyo ni? Me zan yi maka? Me kake nema a wajena? Kankace Kobo ta fara hawaye, jikinta ya ɗau rawa. Hankalinsa ya tashi, ya miƙe tsaye yana bata baki akan ta zauna su yi magana. Shi mai santa ne, baya neman ta da shari sai alkhairi. Amma ina, Zara ta tubure ta rufe ido ta ce masa ya tafi ba ta son ganin sa. Can ta hango Sajida tana neman ta, sai ta ji hankalinta ya ƙara tashi, saboda idan Sajida ta zo ta ganta da Abdulmajid, bata san yadda za ta kaya musu ba. Daɗin daɗawa tana taya mahaifinta kishi, saboda sani yadda Sajida ke son Abdulmajid fiye da Bakura. Daga dukkan alamu Sajida wajen sa ta tunkaro tana dube-dube. Zara ta zabura ta juya za ta tafi, sai ta ga shi har yanzu magiya yake mata, kuma binta yake yi ba shi da niyyar haƙura. Ta wayo ta dube shi yayin da hawayen takaici ke ɗigowa daga idanuwanta ta ce, Abdulmajid, ka koma ka zauna, zan je wajen ƙannena yanzu zan dawo.
ba na so su ganni da kai. Ya tsaya yana kallon ta duba irin na rashin amincewa. Ya hau mamakin yadda karamar yarinyar nan take kokarin mayar da shi wawa. So take ta zaunar da shi sai ta gudu ta bashi. Zara ta fuskanci bai gaskata abin da take faɗa ba. Da haka ta ce da shi, ka zauna zan dawo. Allah na gani na idan na maka alƙawari ban cika ba. Na yi maka alƙawari idan na tafi zan dawo. Abdulmajid ya jawo kujera a sanyaye ya zauna, ya zubo mata ido, zuciyarsa cike da fargaba. Yadda ya ga tana magana ya san ba wasa take ba. Daga yadda ya ga tarbiyyarta, za ta yi tsoron Allah, ba za ta ki cika masa alƙawari ba. Idan ko aka samu akasi ta ki cika alƙawarin ta gudu, hakika ta zalunce shi, ta kuma zalunci kanta. Saboda zai yi wuya Allah ya sake maimaita masa irin wannan damar da ya samu. Bai sake saka ran sake ganin ta ba a rayuwarsa. Zara ta ci gaba da tafiya da sauri ta bi wani lungu. Daidai inda ta zo ta taro Sajida. Bata bari ta iso rumfar da Abdulmajid yake ba. Sharaf Sajida ta ji Zara ta rungumo bayanta. Nan da nan ta ji hannunta suka nutsa cikin mutane. Suka bar wajen da Abdulmajid din yake. Abdulmajid bai ga Sajida ba, haka ita ma bata gan shi ba. Amma tabbas ya hango bayan su suna tafiya har ya daina hango su. Fiye da minti 30 babu Zara babu alamarta. Da haka Abdulmajid ta tabbatar ta masa ƙarya. Ya miƙe tsaye yana kai kawo a cikin 'yan rumfar. Sai buga hannayensa yake yana shafa kai yana cije baki saboda tsananin tafarfasa da zuciyarsa take yi. Ji yake kamar ya rafka ihu don takaici. Wata sananniyar murya ya ji a bayansa ta yi masa sallama. Ya waigo da sauri ya dubi bayansa. Sai ga hasken Zara ya haske idanuwansa. Ya ji kamar an fifita masa zafin da zuciyarsa take yi. Cikin rudani da farin ciki ya matso gare ta yana karkarwa. Babu kalmar da take fitowa daga bakinsa sai godiya. Cikin fushi ta daga hannu ta dakatar da shi ta ce da shi, Abdulmajid, zan yi maka bayani yadda zaka fahimce ni. Ni ina son in fitar da kai daga duhun kan da kake ciki. Na yi maka alkawari kuma na cika maka saboda ina tsoron Allah kuma na san girman alkawari. Haka nake so ka dubi girman Allah kaman alkawari kuma ka cika. Ya gyaɗa kai cikin rawar murya ya ce, Zara na miki alkawari zan cika dukkan sharuɗan da zaki gindaya min. Ko menene zan miki saboda ina son ki. Ta gyara tsayuwarta yayin da ta kawar da kanta gefe ta ce, Abdulmajid, ina so ka sani ba ni da matsala a duniyar nan sai yanzu da kake kokarin saka ni a cikin ta. Bakin ciki, cuta irin ta hawan jini da fashewar zuciya. Ya bude baki zai yi magana ta dakatar da shi ta ci gaba da cewa, ba lalle bane a wajen ka ya zamana abin da ni a waje na haka yake. Amma tabbas idan ka ci gaba da matsa min, kana bi na. Wata rana damuwa da fargaba kada mahaifina ya sani zai sanadiyar zaucewa ta. Tsarin rayuwata ya taɓarɓare. Soyayya kake so ni kuma ban iya ba, kuma bana so in koya. Karatu ne a gabana. Kai ma alƙawari zaka rabu da ni kuma ba za ka sake kula ni ba har abada. Ko da kuwa za mu haɗu akan hanya, ka nuna baka san ni ba. Idan kuwa kai min haka, ka taimaki rayuwata. Zan ji daɗi idan ka cika min alƙawari. Kamar yadda ka ji daɗi sanda na cika maka naka alƙawarin. Na gode ma da alƙawarin da ka ɗaukan min. Ina maka addu'a cika alƙawarin, sai an jima. Ta juya da sauri ta tafi. Yayin da Abdulmajid ta san ƙarya tsaye ya bi ta da kallo har ta ɓace. Ya sulale a hankali ya zauna a sanyaye, ya buga tagumi yana zuba don tashin hankali. Yana jujjuya magana da Zara ta furta masa. Yana kokanta yadda zai iya cika mata wannan alƙawarin a rayuwarsa. Hakika ya ga samu ya ga rashi. Ya ga Zara da ya daɗe yana nema ruwa a jallo, amma ya sakaci ta kubuce masa. Abin tambaya anan shine, ina Abdulmajid zai jogana soyayyar Zara a zuciyarsa, bayan soyayyar Sajida ta yi masa katutu a birnin zuciya. To ko soyayyar Zara za ta wanke ta Sajida ta yi kane ita kadai? Ko kuwa ana iya cakuɗa soyayyar mutum biyu a lokaci ɗaya? Za mu ji nan gaba idan mun nutsa a cikin labarin.